pi ta fashi. Abu na farko da zan fara yi zan samu private jet guda 2 mallake su, ɗaya na ɗaya na mata gidan. Sannan daga wannan ba zan ƙara komai ba, zan yi kowa shiru, zan tafi Ingila in sai Arsenal, sannan sai in dawo ƙasa ta Najeriya. Da farko zan fara haɗa dinner party, mu je mu chillin ni da mutane, sannan kuma zan tattara kayana, dama ne alƙawarin na ban Najeriya. Gaskiya an pi ta fashe alhamdulillah za a sarara, za a ji daɗi sosai. Na ɗaya daga cikin global leaders masu da'awar pi za ta fashe, sannan kuma muna da'awar pi ta fito a babban farashi mafi ƙololuwar daraja na dala Amurka dala 314,159. Tun muna ƙanana maybe ba mu nemi kuɗi da wuri ba su, amma me a ce abu kaɗan zaka zo da ka dannawanka zaka samu wasu kuɗaɗen da sun wuce tunani. A yanzu idan pi aka ce ta fashi, kuɗin da 'yan pi suke tunanin cewa pi zai kai, so duk duniya babu wannan kuɗin. A yanayin yadda mutane suke faɗan shi zai yi kaza da pi kaza da aka sai abu kaza, har da akwai wanda suke cewa su rushe gidansu su har sun fara bige kofofi. Wanda suka ce ba su yarda da fashewarsa ba kuma ba su yarda da tsarin ba, wallahi suna da gaskiya, because kowane na'ura musamman da aka shiga fannin sabon kimiyya na blockchain, in ba an samu daidan shi bane, an kai tsololon da bincike ya riga ya kure, an gane kusakuren da suke tare da shi, dole wasu za su yi shakka. Don me na gaya muku da cewa na karanta white paper ɗin a ta Nicholas Kokale, shi kanshi ya faɗa cewa shi duk gwargwadon basiran da Allah ya bashi zai yi amfani da shi ya tabbatar wannan abun bai faɗi ba, amma you cannot guarantee 100% cewa ba za su samu problem ba, don me sai technology kuma zai iya failing.